Yawa, kamar da kuka gani a title ɗin bidiyon nan, zan koya ma yadda za ka rage wayarka shan data gabaki ɗayanta. Ita kanta wayar ba wai WhatsApp ko wani Facebook ko waye, to ita kanta gabaki ɗaya wayar. To da farko dai wannan season ɗin zan kai muku shi zuwa episode 2 ne. Season 1, episode 1, episode 2 guda biyu ne, don haka ka zo ka samu ci gaban. To da farko dai in baka danna mu subscribe ba, dan Allah ka taimaka ka danna. To saboda haka ne kawai za mu samu da muku abubuwan bidiyo yadda muke so, kuma ku samu yadda kuke so. To mu fara da cikin bidiyon. To da farko dai kamar yadda kowa ya san setting na wayar shi, babu yadda ba ta da setting. Sai ka zo, ni ga setting na wannan, sai ka taɓa shi, sai ka zo ƙasa, ka shigo nan ƙasa, sai ka zo about phone. Yawa, ka shigo about phone za ka nemo inda aka sa build number, kun gani za ka jajjaga shi kamar sau 3. Yawa, ya bude yanzu developer, sai ka zo home haka, sai ka zo kuma ka nemo inda ka sa developer option, kun gana wannan, ka taba shi. To sai ka zo ƙasa, ka yi ƙarshen shi. Kusan nan is dangerous ne dai, ba a kunna wani abu nan gwa. Yawa, za ku ga inda ka sa background process limit, kun gan shi nan nawa, background process limit, sai ka taba shi. Kun ga nan gwan yana standard limit, sai ka mai da no background process. Ta haka ne wai ka baki ɗaya ta rage shan data. Baki ɗaya za ta rage shan data, ba wani a wannan. Sai ka kashe wayar domin cin wannan gasar. Mun gode, bye.